na nawa za a baka na 500 kaga mutanen arziki wallahi dama akwai wanda ne yanka ma na 500 ya ce ya mai tsada bai san bisha tsada ta kai ba shi yasa bari in sa ma shi gare da Allah ya biya na guri na a gaskiya kai wai hadda wai dan da Allah dan baji hake suke ne guri na na nawa za a baku wallahi ni ba dan iska bane iskancin da muka tsaya ba a wasa da sana'a wallahi ka ta gida mu mai gida ka ba mu da mu da ka sha labari wallahi bisa gama ba shi an ka bani ta kai ba matsiyata bane mu yawo muke magani zan yi kitse zan ba ku wallahi kitse zan ba ku wai da kitse in ba kuci ku bari kai ka ce ku kudin ku bari an ci wallahi kitse mun mi yaji mu ga kudin nan kai ma mi yaji tabawa zan yi tabawa Allah abin na tsawo kai sauri ka bani kuɗi in taba wal mutu da wannan ya gani sababbin kuɗi ni gani wallahi sai